Ramilu, da Allah ka yi sauri sharon ganin ka sa a tuwa a yi allura. Eh, wani jawaye yake da Allah a zo a yi masu allura ga su don na abin da. salamu alaikum Alga ta, ya kokari, ya himma, alhamdulillah ya abba, wallahi alhamdulillah da wani ai haka. wallahi alhaji dama to dai an dai faɗo ake ta dace da zama wallahi Na'am. an dai dama ta ganin dama wajen ka ni domin a zuwa ƙara fitar da ku da kuma karɓa na haƙƙin yayin shi dai wanda lokaci ya riga ya abin da shi ne muka da wadan wuri To ba sani na ba shekara da ake karba. to haka din ne shekara amma ai akwai tsarin da an ka dauka ka san alhaji na bada wata ɗin kuma na san ba ka da sanin irin yadda kuma mai ka dan bayani Haka dai amma dai ba matsala wanda an ka san yan shekara ta la ba da complaint sai ga ba wani abu ne. Assalamu alaikum. wa alaikum Dawo ina kwanan. musin An tashi lahiya. na da musin Tahowa ne in gaya maka innan mu ce ba ta da lahiya. subhanallahi ba laya Tun ji abba ta da lahiya ni ce bari in taho sai in gaya ma. to ba komai insha Allah ka gane musun dai insha Allah in an jima zan je gidan in ji abin da cikin insha Allah Cewa ba. insha Allah Ta, sai ka Allah shi taho. ma albarka tuma da Ka wancan yaro bi da tsawa. Duk inda ya kana ci abinci sai ya bari ba. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un alhaji Allah baka san ko yaron wa bane Ni na san ko yaron wa ne. ai wani yaro har gani cikin ɗiyan shahidi ma'azum su bakwai a inda a haka yanzu To ya aya kuka masa haka nan. to ba dole su zanna haka in ba alhaji saboda kun kasa ɗauke nauyin da Allah ta'ala ya dora mu alhaji rashin ba da haƙƙin ga mutum ya riƙe haƙƙi ya ce wai sai shekara ko kuma wani kayan shekara ba abu shi ya kai su ga haka yanzu gida ɗaya daga cikin da haka alhaji ya kamata a ce ku ji tsoron Allah Shi kana wannan tsatsan shahidi ma. dan gidan shahidi ma'azu ne haka suke yanzu waɗanda na kusa gare ka da ka gani alhaji ina ta da waɗanda ba su kusa gare ka saboda Allah Subhanallah. Kai tuna da a ce iri na da ire-ire na su ne za su kai ga 'ya'yan shahidai su shiga cikin irin wannan hali. to duba gani alhaji haka suke hawa saboda rashin ɗaukin nauyin da Allah ta'ala ya tura mana Kai, na yi nadama sosai da haka alga wata na'am Allah shi ya man abin da ya gabata. amin alhaji amin alhaji Yanzu da na kira Ramilu na ce ya zo a yaba shanu ga allura. na'am Amma kaga wa gasa na ganin shi alhaji to a kama shi a saida na ba ƴaƴan shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad Kuma daga yau na'am ba zan sake dawo sai shekara ta. Wanga bai cikin tsarin haƙƙi. na'am na'am A'a kawai na ba su aje a yi mai. Kuma shi wanga yaro insha Allah aje an so yadi 20 da Na'am. shi da kanne ne. Yadi 20 da shi da kanne ne ko na ɗauka musu. ubangiji Sannan Allah a ta'ala biya shago Na'am. a an so buhun shinkafa da mai olga a kai musu gida. to Allah ta'ala ya saka maka da Kuma Allah ya saka muku da Allah ya alheri. saka maka da kai Allah shi ya yi. alhaji in muna samun irin haka to wallahi ɗiyan shi gida ba ba ta gaira wallahi ka dai gani Wallahi wa inna